Aisha tsohon mahaddata ta zan mai biyayya da ladabi abun wanda ya girme ta sai nasuwa ta yi kamun kai ta zan muminar yan mata ta iya zama da kowa har wanda ba su addinin ta zan mai kaunar manzo ko wanda bangare ta yi kwazo da zan to fitilar da za ta haske Najeriya ya Allah. Aisha gane gare ki zo in ɗauke ki zan yi addu'a a gare ki kin biyo ta gidan kirki Ismail abbanki Maryam ce mamanki duniya ba mai tabaki iyayenki sun kare ki nan da ke ban kwana Aisha ga sakona ko da kin girma kar ki sake da bin addini awwal garo na ce sai wata rana sai wata rana sai wata rana Allah ya raya ya